Kai tsarma min shi. Kai zo nan dugunna. Kai. Wa me ka je ya ma dugunna. Dari ne wani ne. Nan gefen nan za ka tsaya kana mana kuzari. Idan kana bara kuwa. Ba sa ke. Ko ga da da shi ne. Ni mai hukunci kawai. Tattaru zo ka tattaru wulan ka bar nan dugunna. In ka ƙara dawowa yana yanka ma wuya. Kai, la ilaha illallah. Ya gayu. A wuta. Kai, donan. Wani mai zama. Donan. Ya Me wuya ka je gayu. ya gefen tukunna. Wallahi ka san Allah. Ba abin da ne a geto da alheri na zo geto. To da alheri, wai irin alheri. To ai shine zan gaya ma kuma kana katse ni. Na je ni kai ka san lamarin gari na kasan nan. Babu gurin da zaka dan sarara. Kwana ma sai ka biya 500. Sai na ji ciki na ta juya. Sai na leka na ga kango. Kina kawai na shigo saboda sake ciki na. Ba haya ne. Wato a gefen namu za ka mana ba haya. Nan wurin. Wato a gefen namu za ka mana ba haya. To geton masallaci Kalli ido na gaji. ne a idanka ban Ni ma wai ma. Allah cika. Kai zo tukunna oga. Sannan wai ma wannan da yake takawa da shi ne. Wallahi ba zan dawo ba. Allah ban san nan da aka take da bariki ba. Wallahi ba zan dawo ba. Allah ba zan dawo ba. Zaka zo kai mana ba haya. Allah tsautsayi ne. Wallahi ba Gefen zan dawo. zaka zo kai mana ba haya. Wuya ta dan Allah ya guri. Wallahi ban da gurin da Kai mu za ku an ga wani fara zuwa. Wallahi ba zan dawo gefen nan ba. Yage to. Zan yage sai ka ce wani kaya. Kai zo nan me ya kawo ka nan tukunna zo. Bara ka zo za ka zo geto ba tambaya ko. Ka duba mana shi mana. Wai ma ya ji da shi. Wai kai. Ni ba ka sani ba ko. Kai. Ka kama ni? To an gama kan me ne. Ka san me nake dauke da shi? Na ruwa ya da wanda kake dauke da shi. Ka san wannan cutar nan mai dauki daidai? Dai ina dan jin labarin da dai amma ban san da ba. Baka san ta ba ko? Eh. To ita ce da ni. Da kai? Kai? Ita ce da ni. Oga? Corona ne ma. Daga ta da mana. Corona. Kai zo. Babu ya mutu. What?